Salamu alaikum. Alaikum. Malam ina wuni. Lafiya lau. Awun lafiya. Lafiya lau. Ya aiki. Alhamdulillah. Ya girma da ƙuri. Alhamdulillah. To dama baya zuwa ne gurinka. Kamun wani aiki. Zuwa ne ka duba mun. To. Saboda ina da wata budurwa. Mara. Ina da. To yarinyar. Da tana so na amma kuma yanzu ta fara janyewa. Shi ne nake so ka duba mun ka gani. To. Shin tana tare da ni ne ko kuma ta rabu da ni? Wasa ne! Saboda na ga soyayya take min da yanzu ba irin da take min ba. Ai tana son ka sosai. Tana son ka sosai. Sosai ma kwa. Tana so na? Warai kwa. Tana son ka Na sosai. gode mana. Yawwa. Amma sai dai abu ɗaya. To malam menene? Iyayenta kwaɗayin kuɗi ne da su sosai. Kai ka je munafiki. Sosai ma kwa suna kwaɗayin kuɗi. Amma wallahi wannan malam munafiki ne. Wasa ne! Amma A wajena wai gaji yarinya tana so na. Amma kuma wai iyayen ta kwaɗayin kuɗi ne. ƙwarai kwa. A wajena kai ka taɓa ganin uwar da ta haifi ya wace kwaɗayi akan yadda ba. Hey! To wallahi na so yake haɗa ni faɗa da surukai na ɗan munafiki. Wannan munafikin malami ne so yake haɗa ni faɗa da surukai na. Yayin wani rana wani ne ɗan iskan malami. Aikinsa ma ba lallai. Wallahi wannan ma